Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya musanta zargin da ake yi na cewa gwamnatinsa na fuskantar katsalandan daga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ubangidansa kuma jagoran Kwankwasiya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a matsayin martani ga wasu korafe-korafe da jama'a suka yi na cewa tsohon gwamnan shine ya ɗora masa shugabancin riko na ƙananan hukumomi 44 na jihar. Da yake jawabi a lokacin buɗe baki da shugabannin ƙananan hukumomi a daren ranar Alhamis, Gwamna Yusuf ya yi ƙarin haske kan cewa shi da jagoran tafiyar Kwankwasiya ne suka gudanar da aikin tantance shugabannin rukon. Ya nanata cewa a matsayinsa na gwamna yana ganin cewa ya yi sa'a da dacen samun jagora da ke da gogewa a harkar shugabanci da mulki irin Kwankwaso. A halin da ake ciki, Gwamna Yusuf ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta raba kayan abinci na miliyoyin naira a cikin rukunoni 3 domin taimakawa talakawa a cikin halin kunci da tattalin arzikin ƙasar ke ciki. Ya kuma bayyana cewa gwamnati za ta fara rabon buhuhunan shinkafa da hamshakin ɗan kasuwa Aliko Dangote ya bayar, inda ya ce za a fara rabon hatsin da gwamnatin tarayya ta bayar, sannan za a fara raba kayan abincin da gwamnatin jiha ta saya. Cewarsa la'akari da matsaloli da aka samu a baya na karkatar da wasu kayan tallafin, a wannan karan za a ɗauki kayan abincin ne daga masana'antun da aka samar da su kai tsaye zuwa ƙananan hukumomi da za a amfana. Nasir Ahmadu Bello, Labaran Daily Reporters Hausa.